ta take da take mu ma da danga mu ma da danga mun yi shi to yanzu yanzu a cikin dambin ga abinda muka azaha muku dambe na 200 dambe na 200 kuka azaha muku dambe guda an yi kisa dambe guda ba a yi kisa ba to kowane ku uku kowane ku na da 40,000 ku uku waɗanda mai wanda mai kisa dan yalon tula shi kuma yana da 50,000 kun ji kundin ku don haka ga kudin ku zan ba ku wanda za mu ba har kudi mai 50,000 dan yalon tula ga 50,000 to sannan wanda kuma za mu ƙara ba kuɗi sai wanda dan yalon tula ya buge sarari ga 40,000 naka wanda za mu ba kuɗi sai zazu da yaje wuta don haka shi za mu ba 40,000 shi ma kafura uba injiyar zaru ta koma kamar irin injiya ta kafura uba wahala kwana ba gari ba na kyau sai ba ku mai tabbatar kai kuma ga kudin ka 40,000 kai ma ka sha shayi Allah ya ba mu sa'a Allah ya fitar shi lafiya to ta kuwa jamu da kudu da gurwana mun gode ubangiji Allah ya kara alheri Allah ya ba mu sa'a Allah ya ba mu sa'a